mutunta shi wata babbar alama ce ta cikar imani, kamar yadda annabin tsira sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa duk wanda ya kasance ya yi imani da Allah da ran tashin alkiyama to ya girmama bakonsa. Dan uwa, da fatan baka manta da cewa akwai babban bako da ya sauka a gare ka ba. Yau yana da kimanin kwanaki 10 kenan da sauka. Amma abin tambaya a nan shine, shin yaya halin ka yake kasancewa ga wannan bakon naka wanda baya sauka sai da alkhairatai, haka kuma baya komawa sai da alkhairai? Ka tuna cewa wannan bakon naka baya bukatar makwanci, abinci ko abin sha, balle ma wata kulawa ta musamman. Yana bukatar ka ne kawai da ka azumci yininsa, ka kuma raya dararensa da salloli da makaratun alkur'ani, ka taimaki gajiyayyu mabukata, ka ji kan marayu, zaurawa da ma waɗanda mazajen su suka bar musu tarin ƙananan yara. Aiwatar da irin waɗannan ɗabi'u ne zai zamto ka girmama bakon naka. Wato Ramadan bako ne mai karamci da alkhairi. A yanzu kafin ka kai ga yin subscribe, idan can dama kuka taɓa yi ba, to ka fara tambayar kanka, ki tambayi kanki, ku tambayi kanku, wace iriyar kyautatawa kuke yi ga bakon.